Assalamu alaikum yan uwa, kamar kasancewa da ku a wannan bidiyon mu na yau za mu nuna muku wata hanya yadda zaka samu kuɗi a online cikin sauki ta wayarka ba tare da ka sa ko sisi ba. Saboda haka sai ku biyo mu domin kallon yadda zaka yi wannan. Kamar yadda kuke gani, link din wannan website ne za mu ajiye muku shi a description na wannan bidiyon ko a comment na farko, sai ku danna ku je ku yi register. Saboda haka mu yanzu bari mu buɗe application din. Da farko abin da zaka yi bayan ka danna link din ya buɗe maka a description, zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. To kamar yadda kuke gani, abin da zaka yi shine da farko zaka zo ka saka namban wayarka a nan wajen kamar yadda kuke gani a nan wajen. Sannan idan ka tashi sa namban wayar taka, in ka tashi zaka cire 0 farko. Idan 081 ne sai ka cire 0 farko. Idan 090 ne, 070 ne zaka cire 0 farko. Sannan zaka zo ka saka passport. A nan zaka sa passport din da kake so, zaka zo ka zaɓi passport, zaka zo ka saka passport ɗinka a nan. Sannan a ƙasa nan sannan ka ƙara maimaita passport ɗinka. Sannan idan ka zo nan zaka ga nan wasu nambobi a nan, verification code, zaka zo ka kafa wannan nambobin, zaka zo ka saka su a nan wajen kamar yadda kuke gani. To bayan ka rubuta su, sannan wannan invitation code ne ba ruwanka da shi, kawai sai ka taɓa register. To da zarar ka dana register, a ƙasa nan zai nuna maka registration successful. Sannan a ƙasa za ka ga nan inda aka rubuta downloading application, za ka danna. Kana taɓawa kai tsaye zai kai ka inda za ka ɗauko application na wannan website ɗin. Saboda haka da zarar ka kammala register, saboda haka yanzu bari mu buɗe muku application ɗin muku kalle shi. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka shiga cikin application ɗin ka kai login. Bayan ka yi login zai buɗe maka wannan fuska kamar haka. Bayan ya buɗe maka kamar yadda kuke gani, idan kuka duba a nan wajen za ku kalla gashi nan mun yi mu da yake ni na riga na yi recharging. Idan kuka duba daga nan wajen za ka kalla ga nan kuɗi na nan ina da 10,000. idan kuka duba a nan wajen gashi nan za ku kalla na yi recharging na da 10,000. nan kuma ga abin da na samu a nan wajen 4,900. to sannan kama idan kana so zaka iya kai recharging, sannan kuma idan baka so zaka iya ka je kai tax kullum. Sannan da zarar ka register wannan application din, za su baka kyautar 1,000 wanda zaka je ka dinga tax, wanda zaka je ka dinga yin tax da ita. idan kana so sai kai recharging, in kuma baka so zaka dinga wannan zaka dinga yin tax da wannan 1,000 da suka baka har kudin ka kai ka cire. Sannan kuma duk wanda idan kai inviting din sa zaka dinga sabon kudi ta karkashin sa. duk mutum da idan kai inviting shi ma zaka duk tax din da yayi a rana, sannan kai ma zaka dinga samun wani commission daga cikin tax din da yayi. saboda haka yanzu bari mu nuna muku yadda zaka zo kai wannan tax din kamar yadda kuke gani. Saboda ni na riga na yi recharging, zan zo na zabu. idan baka yi recharging ba, idan ka zo yin tax ɗinka, to wannan na farkon zaka yi amfani da shi, zaka danna wannan. idan kuma ka riga ka yi recharging, zaka zo ka taba wannan. saboda haka za mu zo mu taba kan wannan. to kamar yadda kuke gani gashi nan ya bude mana. yanzu za mu zo mu yi tax din mu. duka daga tax din da zaka yi a rana shine guda 12 kasar zaka yi. to daga sama nan zaka ga inda aka rubuta submit order, sai ka zo ka taba shi. to bayan ka taba shi zai nuna maka wannan kamar haka, sai ka danna buying din nan. zaka jira ya dan yi loading kamar haka. to da zarar ya gama loading sai ka taba yes. to kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, idan kuka duba daga nan wajen za ku kalla gashi nan wannan taxin da muka yi mun samu naira 36 saboda mun yi recharging. sannan anan muna da tax guda 12. za mu zo mu yi completing na wannan tax din gaba daya. kamar yadda kuke gani, bayan ka kammala tax ɗinka, zaka zo kamar yadda idan kuka duba yanzu kudin mu nan ya tafi 10,200, 10,822 ga nan abin da muka samu a tax ɗin da muka yi. sannan kuma ga completing tax da muka yi na yau shine. to sannan yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi recharging cikin sauki. idan kana so ka yi recharging a wannan site din, idan ka zo daga sama nan za ka kalla inda aka rubuta recharging a nan wajen. idan kuma baka so kai recharging ta nan, za ka iya zuwa nan inda aka rubuta me din ta ƙasa, sai ka taba. to da zarar ka taba zai nuna maka haka.
zaka zo ka taba recharge. To kamar yadda kuke gani da zaran ya nuna maka recharging, abinda zaka yi zaka zo ka saka adadin abin da kake so ka yi recharging. Gashi nan daga 5,000, 10,000, 25,000, 50,000. to mu yanzu misali muna so mu recharging din 5,000 sai mu taba recharge. To kamar yadda kuke gani da zarar ya bude maka za su tambaye ka, za su nuna maka zaɓuka guda biyu. Kana so ka yi recharging ne da ATM ɗinka na bankin ka, ko kuma kana so ka yi da transfer ne, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi. Idan kana so ka yi recharging ta hanyar transfer za ka zo ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa kamar yadda kuke gani gashi nan za ka zo kai copy din wannan ID din naka. Za ka zo da zarar kai copy dinsa za ka je ka tura musu shi. Sannan kuma amma dai ina ba ku shawara, duk wanda yake so yin recharging ya yi amfani da ATM card din shi, ya fi sauki wajen yin recharging ba tare da ka sha wahala ba. Kai tsaye za ka zo ka taɓa nan wajen kamar haka. Da zarar ka taɓa za ka jira yi processing, za ka ɗan jira shi. To kamar yadda kuke gani sannan ya gama processing. Anan za ku kalla ga adadin abin da za ka yi recharging. Sannan idan ka zo nan za ka saka ATM card ɗinka na banki. Sannan da zarar ka sa ATM card ɗinka na banki, saboda haka yanzu bari mu tsaye da bidiyon anan mu sa ATM card ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu na riga na sa ATM ɗina, na wuce wannan wajen da nuna mun proceed to verification card. Sannan da zarar na danna wannan abin za su turo mini sako a namban waya na daga banki na, za su turo min wasu code sai na saka. Da zarar na saka wannan code idan na danna payment already kawai za su cire kuɗin daga ATM card ɗina, shikenan na riga na yi recharging. To da zarar ka yi recharging kuma shikenan kai tsaye za ka kallo, da zarar ka yi recharging za ka kallo kuɗin ka ya dawo cikin wallet ɗinka. Nan za ka zo ka yi tax. Sannan idan kana so za ka yi inviting ɗin mutane, za ka zo ka taɓa nan invite ɗin nan kamar haka. Za ka zo ka taɓa wannan abun. To kamar yadda kuke gani gashi nan za ka zo ka yi copy ɗin link ɗinka a nan wajen. Sannan duk wanda ka yi inviting nashi, duk lokacin da ya yi tax za ka dinga samun commission daga cikin tax ɗin da ya yi. Sannan yanzu bari mu nuna muku yadda za ka yi withdrawing cikin sauki a cikin wannan platform ɗin. Abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa me ɗin nan. Idan ka tara kuɗin kana so ka yi withdrawing, to da farko abin da za ka fara yi shine za ka je ka saka bayanan bankin ka inda za a biya ka. Za ka zo ka taɓa bank card ɗin nan. To kamar yadda kuke gani da zarar ka taɓa bank card ɗin, abin da za ka yi anan shine da farko anan wajen za ka zo ka rubuta withdraw name. Za ka zo ka rubuta sunanka, za ka zo ka rubuta sunan account ɗinka, sunan account ɗinka da kake amfani da shi. Sannan anan wajen za ka zo ka rubuta account number ka. Sannan za ka zo ka zaɓi bankin da kake amfani da shi anan wajen. To da zarar ka zaɓi bankin da kake amfani da shi za ka taɓa confirm. To da zarar ka yi wannan, abin da ya rage shi ne za ka zo, idan kana so ka yi withdrawing cikin sauki kamar haka, idan ka zo daga sama nan za ka zo ka ga yadda aka rubuta withdraw, sai ka taɓa shi kamar haka. To kamar yadda kuke gani gashi nan hanyar withdraw din ma hanya ce guda biyu. Idan kana so ka yi withdraw ta bankin ka ne, za su charge ka 80% services charges. Idan kuma za ka yi withdraw ta USSD ne, shi kuma za su charge ka 5%. saboda haka ni ina so na taba ne amfani da wannan. Kamar yadda kuke gani a nan wajen yanzu idan kuka duba za ku ga gashi nan kuɗi na naira 10,800 kamar haka. To ni yanzu ina so na yi withdrawing din 5,000. to abin da zan yi shine yanzu zan zo na taba nan wajen, zan zaɓi bankin da nake amfani da shi. Da zarar na zaɓi bankin da nake amfani da shi, sai yanzu zan taba confirm. Daga sama nan za ka ga inda aka rubuta amount. Daga sama nan, daga nan sama, daga nan za ka zo ka rubuta amount din da kake so ka yi withdrawing. To da zarar ka saka amount din da kake so ka yi withdrawing, saboda haka ne yanzu barin saka amount dina 5,000. kamar da kuke gani gashi nan na sa amount na 5,000. yanzu zan taba confirm, sai in taba withdraw. sun ce min dole yana ƙara ya kai 5,500, saboda haka yanzu barin ƙara ya zama 5,500. sai yanzu in taba withdraw. kamar yadda kuke gani gashi nan withdraw successful. yanzu sun nuna min cewa na yi withdrawing din 5,500. sannan za su yi charges dina
duk kamar yadda kuke gani yanzu idan kuka duba daga nan za ku ga cewa kuɗi na ya ragu ya koma 5,000. yanzu idan kuka duba daga nan wajen da kuɗi na ya kai 10,800. yanzu idan kuka duba za ga kuɗi na ya koma naira 5,000. to wannan ita ce hanyar da zaka yi withdrawing cikin sauki, sannan zaka yi invite din mutane idan kana so. Thank you, mun gode da kallon wannan bidiyon, sai gobe ta guje ku yi business domin kuma ku samu wannan garabasa. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Sannan muna roƙon ku yan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar ta subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.